Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce ba ruwansa da shiga masarautar jihar Kano tunda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsoma hannunsa a cikin masarautar jihar Kano, shi kuma ba zai yi wannan gangancin na tsoma hannunsa ba. Duk wanda yake gani zai shiga ije shiga, ni dai na zara hannuna daga kan irin abubuwan da suke faruwa a cikin masarautar jihar Kano. Gwamnan jihar Kano Abba Gida ya kara da cewa Sunusi Lamido Sunusi da ya yi haƙuri tunda an riga an cire shi daga kan kujerarsa ta sarautar jihar Kano, ya bar ɗan uwansa ya ci gaba da gudanar da mulki. Duk da dai mahaifin Aminu Ado shine ya rasu ya bar wa Sunusi Lamido Sunusi kan kujera, shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sauke shi ya ɗora ɗan uwan a kai tunda dama sarautar tasu ce. Yayin da mutane suke cece-kuce akan irin abubuwan da suke faruwa na mulkin jihar Kano, na kan cewa Sunusi Lamido Sunusi sai ya koma sarautar jihar Kano, shi kuma Aminu Ado ya haƙura ya bar wa ɗan uwansa domin ya ci gaba da gudanar da kujerar wato sarauta. Duk da irin abubuwan da suke faruwa da samun ƙalubale da Sunusi Lamido Sunusi yake samu, ya ce shi ba zai taɓa haƙura ba zai bar wa ɗan uwansa ya ci gaba da gudanar da wato sarautar jihar Kano ba. Kar ku manta da dangwala subscribing da alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu zafafa da zarar mun. Duk tsammanin Sunusi Lamido Sunusi cewa yake in Abba Gida ya koma kujerarsa ta jihar Kano, shi ma zai koma sarauta, yadda mutane suke ta cewa. Shi kuma Abba Kabir Yusuf ya fito domin ya wayar da talakawa kai akan cewa shi fa ba zai taɓa mai da Sunusi Lamido Sunusi kujerar wato sarauta ba, da haka sai dai ya yi haƙuri ya bar ɗan uwansa ya ci gaba da gudanar da mulki. Duk dai Aminu Ado ya nuna baya ƙaunar Abba Kabir Yusuf akan kujerar jihar Kano. Abba Kabir Yusuf kuma ya nuna masa cewa yana so ya ci gaba da gudanar da sarautar jihar Kano tunda mahaifinsa ne ya sauka ya bawa wato Sunusi Lamido Sunusi. Duk da hakan dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sauke shi daga kan kujera saboda ya mai wasu abubuwa wanda bai ji daɗin su ba, dalilin da yasa ya sauke shi ya ɗora ɗan uwansa akan kujerar. Yanzu kuma jira yake Abba Kabir Yusuf ya fara shiga gidan gwamnati domin a sauke ɗan uwansa daga kan kujerar wato sarautar jihar Kano, ya koma ya ci gaba da gudanar da mulkin jihar Kano. Masu sauraro, kamar da kuka sani da Sunusi Lamido Sunusi dama can yana buƙatar sarautar jihar Kano, shi yasa yanzu kuma ya fito yake nuna ƙin amincewarsa na cewa shi bai yarda a bar ɗan uwansa ya ci gaba da gudanar da sarauta a jihar Kano ba, da haka a dawo mai da kujerarsa shi ma domin ya ɗana ya ji da take. Yanzu kuma Abba Kabir Yusuf ya fito ya tattauna da mutane akan cewa shi fa gaskiya ba zai iya maida wato Sunusi Lamido Sunusi kan kujerar gidan sarauta ba, sai dai ya yi haƙuri da kujerar, in ɗan uwansa ya sauka sai ya hau. Shi kuma Sunusi Lamido Sunusi ya ce ba zai haƙura ba, duk yadda zai shiga ya fita sai ya dawo da kujerarsa ta jihar Kano. Mutane kuma suna cece-kuce akan cewa in dai bai mayar da Sunusi Lamido Sunusi kujerarsa ba, to sai sun san taya aka yi shi ma Abba Kabir Yusuf ɗin ya rasa kujerarsa. Wasu na zagin Abba Gida suna cewa bai kamata a ce wa Sunusi Lamido Sunusi haka ba, tunda lokacin da ana kotu shi ya taimaka masa har ya fito daga cikin wannan ƙangi da yake da shi da mai gidansa Rabi'u Musa Kwankwaso suka sa hannu suka shiga suka fita domin Abba Kabir Yusuf ya dawo da martabar kujerar jihar Kano. Yanzu kuma Sunusi Lamido Sunusi ya tattauna da ɗan uwansa Aminu Ado domin su tattauna akan kujerar jihar Kano. Shi ya ce ba zai iya barin kujerar jihar Kano ba. Yayin da kuma Abba Kabir Yusuf ya ƙara fitowa ya ƙara wayarwa da mutane kai akan cewa wannan kujera da Allah ya bashi ya same ta ne ba don komai ba jajircewarsa da kuma san da talakawa suke masa. Da haka Sunusi Lamido Sunusi ya yi haƙuri da kujerar jihar Kano, ya bari wata in ta zo sai ya hau ya ci gaba da gudanar da mulki. Duk da dai Abba Gida ya janyo 'yan APC jikinsa domin su zo su gudanar da aikin alheri saboda a san yadda za a ɓullo wa matsalolin jihar Kano da kuma gyare-gyaren da ba a yi ba domin su ma a fare musu.